dare suna faruwa a kasi da mabudin zuciya tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai boye ba Bana bukatun jin kowace irin magana da gare ka dan haka ka tashi ka goma office ɗina ga Jibrin ba shi ba saka yi ba ya kamata ka sanar da ni halin da ake ciki a babban ma'aikata tunda ka nemi magana kuma menene ka sanar da ni haka ne ranke da dai wani abu ne ya faru kuma sannan zai ci gaba da faruwa ba a daidai ba cike da barazana gagaruma game da tsare-tsaren da muka dade muna shirya Manta da komai ina da masaniyar su amma wannan wa irin al'amari ne wannan gagarumi wanda ya tai maka da hankali ka ne mun lallai sai mun haɗu da kai mun yi magana yarinyar nan Hajara daga fara aikin ta yau a babbar ma'aikata a matsayin ta na chief accountant ta babbar ma'aikata ta fara bankado kitimurmurar da muke kuma sannan idan muka zuba mata ido tafi to allura sai ta tono garma Jibrin ba mu da isasshen lokaci ya kamata ka gaggauta sanar da ni halin da muke ciki na fargaban tono asirin a babban ma'aikata a halin da ake ciki ranke dade Hajar ta kira ni da Jamila ta ce mu zo office dinta sannan mu zo da files mu ta shaida mana ta ci karo da aika-aikar mu sannan kuma ta tabbatar mana da cewa binciken kwakwaf da kwakwaran matakin da za a dauka akan mu yana tafe kin ga kwaran ke dade wannan ai babban al'amari ne wanda ya ise tare mana da hankali Jibrin na amran ke dade naji yanda wannan kurar ta taso amma ina baka tabbacin cewa binciken da Hajira tace za a yi ba zai faru ba na dauko mafita guda daya cikin dubu da nake da su dan kawar da kowace iriyar matsala ta saboda haka
dauka da komai kar taya muku da hankali. Za ku ga yanda wasan zai kasance. Ya Allah, ka sada mu da alkhairi da jin mu. Ya Allah, ka tsare mu da tsarewarka. Ya Allah, ka kare mu da karewarka. Ya Allah, ka yi wa ƴata Hajar albarka. Ka ba ta hakuri da juriya. Ya Allah, ka yi mata lidifi. Ka kare min ita daga sharrin makiya. Lallai idan na yi ganganci, na ci gaba da zura ido, yarinyar nan za ta ci gaba da aiki a babban ma'aikata. Lallai kuwa ƙarshe na ya zo. Kuma sannan idan muka zura mata ido tafi-tafi, to allura sai ta tono garma. Ni kuma zan bankaɗo duka wata ɓarna wadda su jibirin suka yi. Ke ba ma jibirin ba, da dukkanin wata ɓarna wacce aka taɓa yinta a cikin wannan ma'aikata. Tun daga farkon kafata har zuwa yanzu. Kai, ba zan bari hakan ya ci gaba da faruwa ba. Ya zama wajibi in yi wa dukkan hanci tun kafin tafiyar ya nisan zango. Allah ya taimake ka. Ina ganin da abin wannan kujeran MT babu kowa a kansa. Me zai hana a ɗaura Hajara ni wani lokacin kafin Aliyu ya zo? Hajara ba ma'aikaciyar wannan ma'aikata ba ce. Ba ka cancanci a ɗaura ta a wannan matsayin ba. Ai ranka ya daɗe, ko iya wannan bajintar da Hajara ta yi ya nuna cewa za ta iya. Mumina, idan kina buƙatar aiki a wannan ma'aikatar, ki kawo takardunki. Idan kin cancanta, sai mu baki muƙami. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Don haka da munafiki da azalimi, ƙahariyar Ubangiji ce kadai take rusa su. Ka bata basira, ka yaye min ita daga jin jahilci. Ka bata basira, ka yaye mata dukkanin wata damuwa. Amin suma amin. Ya Allah, ka hane ta da saba alƙawari, ka nisanta ta da cin amana. Amin suma amin. Ya Allah, kada ka bata ikon yin ƙarya a dukkanin al'amuranta. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مامي نعم هاجرة ina ƙara godiya a gare ki bisa yadda ba ki gajiya da mun addu'ar fatan alkhairi mafi yawancin lokuta. Hajara
ya zama dole in miki addu'a. Mai so ba ya duban isa in ba shi zai. Ran ki dade gani. Wani sabon al'amari ne ya tuso kai cikin rayuwata. Ya hana ni sakat. Jina nake zuciyata kaman za ta fashe ta fito waje. Ina Zainab take? Tana kitchen. Me take a kitchen a daidai wannan lokacin? Shayi take dafawa. Shayi? Wa take dafa shayi? Wallahi ni ma ban sani ba. Indo, lallai ina son na san wanda ya sa Zainab dafa shayi. Maza ki je kira min isa. Babu komai ƴata. Haka duk wata uwa ta gari ya kamata ta zamto mai yi wa ƴaƴanta addu'a. Musamman idan har ta yi sallah. Babu zagi, babu hantara, ballantana mummunar kalma. Sai Ubangiji Allah ya sa wa ƴaƴan albarka a rayuwarsu. Su zama nagari a cikin al'umma. Ba lalatattu ba. Su amfanar da kansu, kuma su amfanar da iyayensu. Su amfanar da addininsu, sannan su amfanar da wansu. Har a ci moriyarsu. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba. Haka ne Momi, ina matuƙar jin daɗin yadda kike yi. Allah Ubangiji ya ƙara miki lafiya, imani da kuma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma nisan kwana mai amfani. Amin ya Allah, ƴata. Allah ya miki albarka. Amin suma Momi. Tila sirayya iso suwa Ema, tara su farbo ya jarta kowa Ema, ba kwalta makalan nijar Ema, tara su farbo ya jarta kuke zamani A cikin halakar ballon buru a nijar kumfi kowa Mota mai kyawo da kamshi Ema, mai AC kina da sanyi Gashar jar cikin takai cashi Ema Motar ba kamar ta gundaɗi Ema Direbobin ku ga sanan nutsarci ba damuwa Ai an basu horo basu kasada da rayuwa Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer A ji lafiya a dawo da yardar Rabbana Ema Transfer ya jar kuke zamani A cikin harkar ballon buru a Niger kun fi kowa Kune lamba ɗaya fage na fita Wannan sai Tonu para ku jama'a Sun ce sai ima Malambil lome jamma Anya ba ma ima Akara abuja Lagos sun ce sai ima Nijar ma kwana da fasinja gari gari Tun daga nan niyamai har a garin maraɗi Tun daga nan niyamai mu dosa mai zandar Ima a wajen tafiya ta fi tsara Ima transport voyage kuke zamani A cikin harkar ballon buru a Nijar kun fi kun fi kowa Ema Transfer Voyager kwanciyar hankali da nishadi a fannin balaguro Assalamu alaikum wa rahmatullah sunana Abdullahi Yunus mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali cibiyar mu ta Kashful Ali a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin hada magunguna ingantattu akan kowace irin larura Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin karfi saurin inzani tare da kankancewar mazakuta Cibiyar Kashful Ali sun kware wajen hada magunguna na matsalolin rashin aihuwa sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan bukata 200 Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin dan adam wato HIV muna bada magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar
insha Allah. Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin dan adam. Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani. Karkashin cibiyar mu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin kona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu dake Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarbawa. Saman Bene shago mai namba da. Sannan a jihar Kano muna karshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai outpost police station. A birnin tarayyar Abuja muna kuje titin Union Home P&D Plaza. A jihar Gombe muna nan daidai gadan Malale B Road cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Kaduna muna rigasa dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwar Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a fadin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da warhaka. Farko sunana Mallam Tasu mai maganin aljannu na Maradi wanda aka sani da Dan Galu. Ni aikin aljannu gadan shi ne a wajen babana. Kamar yanda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani na majindar wanda yake hana daya mata almi. Wani lokaci zai bata ta arma amman zaga yana ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai rike mata mara ne hana ta aifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutun dukkan lamuransa. Wani zaka gani dan kasuwa ne, zaka kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya bai kuma. Wani kuma dan makaranta ne ya gama karatu sai ga aiki ya ki samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki dai ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a fadin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka. Eh kuma akwai aljani wanda yake zuba mutun cuta a jiki. To ni yanda aiki na sha bamban, a ce kana yin ciwo zan sa ka sa hannu ka rike daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili. Nan take zaka ji wurin ya bar ciwo, mutane sun sani haka ne, sai lamarin yake da izinin Allah. Sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana, in kana so ka gane ni ne wannan lambobin ne zaka riga dauka, idan zaka tabbatar da ni ne ko ba ni bane. Ni ba ne yawo, ina Maradi ko lokaci. In ka ji an ce ina wani gari ba ni bane, dan mutane su Ankara. A Maradi ina karce Maradi kwalliya. In ka zo hanya da ta mike ta yamma daidai ƙarshen hanya za ka ga wata runwa ta kara, ka tambaya da Mallam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda nake. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban wanda muka kore wajen bada magunguna na kowane irin cututtuka a fadin duniya. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen bada magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada, ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani da kuma sanyin mara. Istimna'i, wato biyawa kai bukata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin dan adam. Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a bangaren maza, tankancewar gaba, rashin karfin namiji da saurin inzali, kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen bada magunguna kamar su ciwon koda, ciwon siga, ciwon hanta, hawan jini, diabetes, ciwon ulcer. Cibiyar mu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunan ta a ko ina a fadin duniya. Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana mika sakon godiya ga dumbin al'umma da suka karbi magungunan mu, suka samu waraka, kuma suke aiko mana da sakon godiya. Cibiyar Sha'aban cibiya ce daya samkar da dubu a fadin duniyar nan. Kuma za a iya neman mu ta adireshin mu dake nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano SKY Plaza dake kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a lambar waya kamar haka:
ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Sannan kuma cibiyar sha'aban tana madaukakin al'umma musulmi fatan alkhairi. Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode. Gidan shan magani na alhikima ta jinsi. Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurin mu neman magani. Duk wata larurar da take damun ka zaka iya samun maganin ta a cibiyar alhikima da izinin Allah. Al'umar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allah da izinin Allah ranar 15 ga watan 9 zan yi aiki na tsawon sati 1 har zuwa ranar 22 ga watan 9 a nan sharaɗa phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano insha Allah zan tafi jihar Bauchi cikin garin Bauchi inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 9 zuwa ranar 28 ga watan 9 zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allah rabbi a nan fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi za mu tafi cikin garin Jimeta jihar Adamawa za mu fara aiki ranar 30 ga watan 9 insha Allah rabbi zuwa ranar 5 ga watan 10 insha Allah rabbi a cikin garin Jimeta za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah. Ina muku fatan alheri kun duk samarin da kuke da kuke aiki wannan aiki ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana da baki da Allah ya sa ku cikin abin da kuke yi da dauka na saboda haka ni ne babban aikin da zan yi a kaha daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa za mu fara aiki ranar 8 ga watan 10 zuwa ranar 22 ga watan 10 za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allah rabbi a nan unguwar Kolere muna kallon INS office gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurin mu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Zainab na ki zama jiya tana kiran ki. Kin ga aiki nake bari in na miƙa sai na wuce. Ko me kike yi ki bari ki zo wannan kiran na gaggawa ne? Lafiya dai? Hajara, da kika je wajen Hajiya Sara me tace miki? Bata ce min komai ba mami, amma na lura kamar akwai wani abu da yake damunta. Tana cikin damuwa da yawa mami. Ai gere da igam. Akwai abin da nake so na ba ku umarni za ku aiwatar min da shi yanzu. Ko kuma dai? Shikenan ma. Ban fahimci komai daga yanayin da take ciki ba, sai dai amma daga ƙarshe ta ce tana murnar samun aikin da ne a babban ma'aikata. To, wataƙila ciwo ne ke damunta. Ciwo? Wani irin ciwo? Ni ce dai kawai ne tsammanin haka da yanayin labarin da kike faɗa min tana ciki. Mu yi mata addu'a, Allah ya yi mata. Kin san addinin Musulunci ya hore mu da mu yi wa 'yan uwanmu addu'a. Idan musiba ta faɗa musu a duk inda suke a faɗin duniya. Ke Zainab,
me kike a cikin kitchen yanzu? Hajar ce ta saka ni dafa mata shayi, ya ma kusa da ruwa. Oho. To shikenan. Je ki, duk ci gaba da aikin ki. To ranki da ni. Haka ne mami. Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen duk abin da yake damun ɗan uwanmu musulmai. A duk inda suke alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so da ke Hajara, Allah ya miki albarka. Amin mami. Allah ya tsare miki. Amin mami. Shawara na sauya shi yasa na umarce ta ta ci gaba da aikin ta. Ina za mu samu shinkafar bera kusa-kusan nan kuma yanzu? Hajiya, kamar wannan hanya ce mai wahala wajen aiwatar da abin da ke bukata ko kuwa? Na fahimci haka da ta kai wannan magana taki Indo. Yanzu wata hanya ke gani wanda zan bi daga bayan matsalata cikin gaggawa kafin matsalata ta lalata komai nawa? Na gama tsara komai Hajiya. Akwai ragowar chemical a jakata. Ina ganin kamar zai fita karawar gani wajen kawar da matsalar da shinkafar bera za ta kawar. Wallahi Indo, idan wannan shiri nawa ya tafi daidai, to akwai wani kyauta wanda zan gunguje ki da shi na musamman. Amma wata dabara za mu yi don kan hankalin Zainab da kai kai. Wannan shi ya fi komai sauƙi Hajiya. Shayin da take dafa ma Hajara, a ciki za mu saka chemical ɗin. Zan je na laɓi. Idan na ga za ta kai mata shayin, sai in ce kina kiranta. Za ta bari ta zo don amsa kiranki, ni kuma a lokacin zan cika aikina. Indo, kin burge ni 'yar gari. Na'am Indo? Hajiya Sara tana kiranki. Kuma dai? Eh wallahi, ki hanzarta don na ga kamar a uzurce take son ganinki. Ina so. Hajiya, yanzu wacce shawara kika yanke game da komawar mu Adamawa dangane da wayar da kuka ke da baba? Babu wata shawara da na yanke Salisu. Hajara,
ke da muka yi sallama da ke kika ce kin tafi sai da safe me ya da da ke yanzu? Kasa sukuni ne da na koma daki. Halin da Hajjia Sara take ciki ne kawai yake min yawo a kwakwalwata. Dole ki kasa sukuni. Domin na san halinki. Idan har kika ga mutumin da yake cikin wani hali ba kya samun nutsuwa. Mami. Dakata. Me kika fahimta a zamantakewar mu na cikin gidan nan game da Hajjia Sara? Gani ranki ya dade? Ranki ya dade ba. Indo? Na'am. Jiki falo, ki dauko babban wayata. Tore ranki ya dade. Zainab. Na amuranki ya dade. Wani aiki nake so ke mu. To ranki ya dade. Hakan wato ya tabbatar min da cewa har yanzu baki fuskanci inda Hajjia Sara ta dosa ba ko? Haka ne, amma ina so in san abin da ban san da shi ba. Kada ki damu Hajara, da sannu lokaci zai yi za ki fahimci komai. Tunda yanayin ya zo da haka, ina so ki sanar da ni abin da yake a duhu wanda ban san da shi ba. Zainab. Na amuranki ya dade. Ni ma zan sha shayi. To ranki ya dade. Idan kika dafa wa Hajara shayin, ni ma ki dafa min nawa, sai ki kawo mu. To ranki ya dade amma. Amma me? Ba dai so ki ta gaya min cewa babu kayan shayi a gidan nan ba. A aran ki dade ba haka bane. Akwai dama da na girka ne sai na rage wani ko da akwai wanda zai bukata. Yauwa Zainab abu mai tagwayen suna. Idan kin yi ni ma sai ki kawo min nawa. Ke ma ga wannan ki dan taba. Ta, nagode ranki ya dade. Zainab kenan. Is on a fire.
akasida mabudin zuciya tila sirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai boye ba. Turaren Izzat Soap Body Splash yana da daɗin ƙanshi. Ku nemi naku a kasuwa? Domin nima da shi nake amfani. Za ku iya samun wannan turare a kowace irin kasuwa da ke faɗin Najeriya, ta birni ko kuma ta karkara. Ku je ku nema domin jin daɗin jikinku. Nama abota ƙamshi, samari da ‘yan mata, kai har ma da amare. Ku zo ga naku, turaren Izzat Soap. Turare ne mai daɗin ƙamshi da armashi. Idan kuka sa turaren Izzat Soap, har ku wanke kayanku yana nan yana ƙamshi. Turare ne mai daɗin ƙamshi da gamsarwa. Za ku iya samun turaren Izzat Soap a cikin kasuwanni daban-daban a cikin faɗin arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi, har da kasuwar Wambai da sauran kasuwannin da ke cikin birni da kewaye. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 0808-853-546 ko kuma 0811-444-818. Sai kun zo. Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin bincike domin haɗa magani. Ina masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin karfi, saurin inzali tare da kankancewar gaba. Karkashin Cibiyar Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko sanyi mai hana haihuwa, tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko kaikayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa ko istimna'i masu biya wa kansu bukata, wanda hakan yana hana haihuwa, kamar cutar olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila ko cuta mai karya garkuwar jiki ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu, duk wanda ya karɓi magani a cibiyarmu sai ya zo da godiya. Cibiyar Alfa'ida, za ku same mu a jihar Borno, a birnin Maiduguri, a Baganaram daidai junction ɗin gidan Yashi. Sannan muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya kiranmu kai tsaye ta waɗannan lambobi ko ku ɗauki lambarmu ta WhatsApp ku mana magana. Wassalamu alaikum. Daga Cibiyar Alfa'ida, wacce take birnin Maiduguri, sai kun zo. Wai ba a gaya mai dokokin gidan nan ba. Wace ce ke? Me yasa ka bar Maryam a gidan Hashim? Al'ada kowa da irin tasa. Hakanan al'ada kowa da yadda ya ɗauki tasa da muhimmanci. Kun karya mana al'adar mu. Ina so ki sani, al'ada da addini ba za su taɓa zama daidai ba. Ni na zaɓa addini, na yi wurgi da al'ada. Ina da yakin duk inda Maryam ta je, insha Allah ba za ta faɗa mini wani ba. Azanci Multimedia shi ne yake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Ƙarni. Ƙarni wata ƙudura ce ta Ubangiji wacce yake saukarwa duk bayan shekara. Shi Ƙarni allo ne wanda ke tattare da rubutu a jikin shi, amma wannan karan Allah ya zo babu rubutu. Ban gane me kike nufi ba. Ba za ki gane abin da nake nufi. Wani ƙarnin nasu yakan zo musu da daɗi da annashuwa, wasu kuma sukan tsinci kansu a cikin ƙarnin da ba haka suka so ba. Ko me yake faruwa a cikin wannan ƙarnin ya kasa gane dalilin da yasa ake kyarar ƙanwarsa. Wace dama haka kike ban sani ba? Me yasa ka ce haka? A ce ke fasika ce, a ce fadira ce ke. Tashi ka bar mahaifarka. Ba lalle ne ya zame maka alkhairi a rayuwa. Yayi iya kokarinsa wajen fahimtar da mahaifiyarsa muhimmancin dan adam, amma ina ta nuna bata san wannan magana. Ina namijin arziki, sai ki biyo tsini nan ne lalatacce wanda iyayen suka masa tokun arziki ne. Haba, haba, haba. Kai ma lalata. Ba lalle kai nake magana ba, inuwa a ga iyaye ne. Ƙarni ta rasa gane dalilin da yasa ta zama annoba a cikin danginta. Hakanan ta rasa gane bangon da za ta dafa. Magabarta ne a gurina. Ko menene sulh, sai ku biyo mu a cikin wannan ƙayataccen shirin namu mai suna Ƙarni. Labari da tsarawa Mu'azzam A. Umar, wanda ya ɗauki nauyin wannan shirin Tahir Idris. Ku yi haƙuri. Kai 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 kai. Sai mun san abin da za mu gaba idan mun yi shuka, wani lokacin da ban yi shukar ba. Wanda ya bada umarni Mu'azzam A. Umar, wannan ƙayataccen shirin zai dinga zuwar muku a tashar mu ta Ƙarni Hausa TV 24
a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu. Koda wannan kalmar zata zama shine kalma ta guda daya tagra a rayuwa ta a duniya, zan gaya muku gaskiya. Ta sanadiyar ku kun hana manoma su je su yi noma, ta sanadiyar ku kun shiga karkara, kun tashi yan karkara sun koma mabarata, yunwa ya yi yawa a ƙasa. Me suka yi muku? Me suka toye muku? Me suka kashe muku? Ku je ku samu wanda kuke rigima da su, ku rigima da su, ku kyale talakawa mana su yi rayuwarsu. Kai ba za ka koma ka zauna bane? Eh, ba zan zauna ba. Ba zan zauna ba. Me za a yi? Kuna da abin da ya fi mutuwan ne? Ba dai mutuwa kawai za a yi ba? To ku ma za ku mutu. Wanda ya fi kowa daraja a duniya ma ya mutu, bare ƙaskantacce. Abin da yake gaya muku gaskiya ne. Kuma Allah ba zai bar ku ba, wai sai an je lahira, tun a nan sai kun wulakanta wallahi. Ku tanadin ansar da za ku gaya Allah raraga komai kiyama. Daga naira ɗaya zuwa naira fanyake talauci. In kuka tara Allah sai ya tambaye ku ya aka yi kuka tara, halak din ka ma sai ka gagara ba da ansa balanta na haram. Idan ba ku tuba ba, billahi alazim dukkan ku ƴan wutan. Mu me makoman mu? Makoman ku yana gun Ubangiji wanda ya halice ka. Idan ka dogana komai ga Ubangiji zai baka mafita. Allah ba zai sauko ya taimake mu ba. Waɗanda muka ɗauki ƙuri'an muka zaba sune suka yaudare mu, suka ci amanan mu. Dole mu ɗauko bindigogi mu shiga jeji mu ma don mu neman wa kanmu sana'a, tunda gwamnati ta hana mu sana'a. Me kuke ci na bakara zuba? Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar shine zai warware wannan matsalar da muke ciki. Wai da gaske kuke yi ko wasa? Alhaji Atiku Abubakar da muka sani 2023 in insha Allah Atiku Abubakar shine ya tsaya a jam'iyya. Ya tsaya a jam'iyyar PDP. Ah, PDP? PDP? Ta yaya za mu zaɓi Atiku Abubakar a zaɓe mai zuwa? A za mu zaɓe shi ne. Katin zaɓen mu. Katin zaɓen mu za mu zaɓe. Katin zaɓen mu. Ku aje. Mu ma Atiku shi ne zaɓin mu. Mu ma Atiku Abubakar shi ne zaɓin mu. Ku aje. Kowa aje. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Mun gode maka. Insha Allah daga yau mun ajiye makaman mu. Mun daina aikata ta'addanci. Kowa ya saurare mu a nan. Mun daina daga yau. Mun daina. Bas. Atiku Abubakar shine zaɓi. Zaɓi. Wani da zai kowa ya tashi. Kai, ku zo mu cila. Kowa ya shiga. Wannan sako ne daga National Coordinator Hazukar Mace mai faɗa da cikawa Hajiya Ambassador Halima Suleiman. Shugabar tafiyar Atiku ne zaɓin mu a 2023. Ƙaryar namiji, ƙaryar shi ta sha ƙarya. Na lura cewa gaba ɗaya baki da imani, baki da tsoron Allah. Yanzu me kike so? A yi waje da ita don hajiyarki ta samu kwanciyar hankali? A bar ta a gidan ta cika bar zama, saboda idan ta dawo za ta iya dawowa gidana.
so nake a fitar da ita a raye ko a mace. Kishiyata. Ai ita wannan yarinyar da ka aura. To komai ai a gurin ta yake. To me rake nan daga ran da baka dakin ta? Ranar zaka ga canji sosai. A'a ina nan tare da Mero. Amma ya kama in sake uwar gidan sai in sake ta. Sannan kina kallo za a ce ya saki matarsa da kika zo kika tadda su amma biki ce komai ba duk wanda yake so ya zauna lafiya a gidan nan to ya zauna da mai lafiya akan mahaifiya ta abba ba ko rana zaka yi a gidan nan ba wallahi tallahi ko kashe ni zaka yi ba zan bari a wulakanta ai an zo wajen dama abin da kake so kai kenan so kake dama kake so da zaka kore mu gaba ɗaya to bari ka jin gaya ma Alhaji wallahi ba ka saba ƴaƴan nan su bar gidan nan saboda gidan uwansu Jamila kan fa ka je ka rika zakewa akan abin da bai shafe ka ba kar ka sake ciwo ina zakewa kuma insha Allah sai ta dawo gidana Allah ubangiji ya sa ya sike ta in dawo da kayata Mero ina son baki shawara idan ba za ki dawo ba dan dai shawara bismillah mana she dan ma ya bada shawara aka karba kuma aka yi amfani da shi ki sha zaman ki anan ni kuma ki bar min wancan site din zan kula miki da shi zan rike miki dan dai uwa da uba sai rike miki su za su ji dadi a hannuna ba ki da wata matsala kishiyata ya samu tsaftar aiki hannun kwararru bisa shiryawa Sani Haruna Arrahus tsarin labari Yakub Dankomo labari Sani Haruna Arrahus daukar nauyi Arrahus Films Productions Bada Umar Hassan Geeks Maryam sun ci amma sai amma abubuwar kina bara ta zaku iskin kina bara kishiyata kada ka sake a baka labari mai adashin gata na kawo kara tunda ya saba cin kudin mutane ya gudu waye zai gudu ni da nake dilin da manyan yan crypto na kasa dole ne ka biya wannan bawon Allah kudin sa ko kuma mu kama ka mu kulle ka ko mu tura ku kotu sawun giba in dai muna tare to baka da wata matsala ina fatan dai komai ya samu yama kin san cewa in ban samu kudin nan ba ba abin da zai sa in baro Abuja in tafi yanzu ina nan ne maka kwalliya kaga mata Alhaji Wadata yar kasuwa ne kamar wani sarki ni alakar ki da shi tunda shi ba mijinki bane ba abokin kasuwanci na ne fashi ko sata kai bude mana kofa da Allah bude mana sawun giba kai hakuri dan Allah yanka ce aka dike ta zaka ji dadi ko aure hauka kawo yinka kafin ya abin da ya kawo ba mu wayan nan kawo mana ba mu mala ba ni ko an bubbuga maka yanzu nan kawo sama na za ka dan Brightstar Multi Gallery Nigeria a bangaren shirye filafin wannan kwararru ne ga shirin su sabu kamar shi mu tafi da shi sawun giba ka san su sai da mu mu ma sai da su shi yasa duk lokacin da wani tsautsayi ya kama kuka je kuka tattaro su ni nake tahowa da kaina ba na turo wani gaskiya saboda na san amfanin su babu wani mutum da ya isa ya ci kudin nan ya zauna lafiya kowace wacce sai dai a yi ta wallahi tallahi sai an bar jakata idan ba haka ba duk abin da za a yi sai dai a yi ka dakata mana ana shaye shaye ne ni fa ban taba shaye shaye ba dai ka taimako kawai sai a dauke min kudi to wallahi sai a yi abin da za a yi ba ka hutu min da kudi to a haka ya kware mukiyata an zo beni na a'a yo ai na yi abin karshe ina kudin mu da kika ɗebe ta hanyar da doranci kai da Allah malami haka kai kuma sanadiyar ka kudi na suka halaka wallahi alazim sai na sa wanzan yi maka aiki lafiya ma'aikatan tsaro ne mun zo ne muna son za mu tafi da Nasir a kosu yan tambayoyi ne da za mu masa Allah zai saka maka sawun giba kada mu gaskiyar ta ba wallahi ni ma iftila'i na shiga sawun giba shiryawa Aminu Bala mai lalle labari sarawa Badaru Bala mai lalle Mata Umar Muhammadu Muktar Daneji yawa uwar gida me sunan mijinki sunan Shahatu Dabati ina zuwa ku miki shi to sai ina zuwa Sani mai gida ai miji na ne ni ma ina da yawa miji ni ma miji na ne